ke suna kudirce dan ina zaune ko a kwance ke kadai ce nake ta zance in zane yau misali ko kwatance san ki a gare ni kaddara ce don gudun ki komai tsanani da kyara makiyan mu kullum su ne a shara tabbuka liki shi ya yarda ni da ke mu zan mana tare mu kulle su da ba rabewa su bayi gudun wuya ki lura inda kanki ne zan jure bugu da kyara domin a zuciya ki da gani na so na wura riba ta soyayya wure mun da yara ki haifa mini Bilkisu da Fatima Zara ya'ya maza ina san sunan Ali da Nura zaman mu ba hiyana so ne kawai da kauna tawa kusan ta gona ki nuna mini kauna farin ciki na raina nuna miki soyayya na gani na bunce za mu kulle su da ba rabe